Shahararren ɗan daudin nan Idris Bobrisky, wanda aka fi sani da Bobrisky, ya cika alkawarin da ya ɗauka na ci da mutum guda 500 a kowace rana tun daga farkon watan azumin Ramadana har zuwa ƙarshe na tsawon kwana 30 kenan. Masu kallon mu da sauran mu sai ku biyo mu a cikin shirin namu don ganin yadda Idris Bobrisky, shahararren ɗan daudin nan mazaunin Lagos, yake ci da ɗan adam har kwaya 500 a kowace rana. Kamar yadda ya ɗau alkawari zai rika ci da mutum 500 ne kowace rana tun daga farkon watan azumin Ramadana har na tsawon kwana 30. Sai da kafin sanya muku wannan faifan bidiyo na yadda Idris Bobrisky ke rabon wannan abinci, idan wannan shine karon ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar kararrawa, ku yi like ku yi comment, don hakan shine zai rika ba ku damar samun shirye-shiryen nama a duk lokacin da muka dora. Ga dai wannan faifan bidiyo don ganewa idon ku. A karon farko gab da kama azumin watan Ramadana da wannan shahararren dan dodi Idris Bobrisky ya fitar da sanarwar cewa zai rika ci da mutum 500 a kowace rana da zarar an fara azumin watan Ramadana. Kuma farcin nasa ya yamutsa hazo ya kuma ja cece kuce a shafukan sada zumunta da mabakunan al'ummar gari. Wannan dan dodi da ya shahara ta kawai ne ake yin sa kwaya 500 kullum da biredi, inda ake dorawa ake rarrabawa al'umma masu yin azumi. Kamar dai da kuka sani, shahararren ɗaurin da ya canza ilahirin halittun jikinsa ya mai da su duka na mata, inda ya fita ƙasar waje aka maida masa komai da komai nashi, hatta da al'aurarsa sai da aka canza mai ita, aka yi masa aiki aka mai irin ta mata. Mutane na ta ci gaba da tafa albarkacin bakinsu cewa wai dama Idris Bobrisky musulmi ne. To Allah dai shirya mu baki daya. Kada dai ku manta tashar Hasken Afirka kuke kallo da saurara. Kada kuma ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar kararrawa da like da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka dora.